Wannan kuma ba. Baba, ka tashi ka zanna ya hakuri. Jirgi aka dora ni za a kai ni Saudiya, shine sai aka kai ni Saudiyan sai na gansa bakake ne kuma suna da zane kwaya sannan me ya haɗa su da wani tsage. Ni larabcin ma wani iri abinda na rike kilode. Kaga ishe gaskiya cinkus ɗakin tsimma suka kai ka Legas suka kai ka. Me ya haɗa Larabawa da wani tsage? Shi na gani. To ka haɗu da 'yan babaro ne. Ai abin da ake gaya muku kenan har kullum. Kar ku yarda da 'yan sama da faɗi. Yanzu da nan ka zo na Cisco. Na sunko. Ai wannan na sunko din naga gaibu ne mai kyau har da falo. Baba, a ina ka biya kuɗinka? Can karkashin gada nan na bada kuɗin. Karkashin gada kuma? Kun san su? A'a, ba mu san su ba. Wayo Allah. To baba ka haɗu da 'yan damfara. Gaskiya kaga nan na Sunko Travel and Tours. Nan ne idan ka biya kuɗinka za a baka shaida wato receipt. Kuma za ka yi tafiya a cikin kwanciyar hankali ka dawo. Kaga wa'annan sun zo suna godiya. Sun yi tafiya babu matsala ba kuma sun zo suna godiya. Nan idan ka biya kuɗinka ba za a samu irin matsalar nan ba. Kaga an ɗauke ka an kai ka Lagos. Duk kasashen turai nan za a kai ka babu matsala ko kaɗan. Na Sunko Travel and Tours daban muke. Ranke ya daɗe. Wannan ya je waje in an gama da mu sai ku ji da shi. To na gode na sunko. Na gode na sunko ku taimaka mun. Allah ta makana da hannuna na siyar. Sani baba.